to shi sa in aure za ka yi don lada don taimaka ma addini wa'yansu abubuwa fa ba kallon su za ka yi ba fa wa'yansu abubuwa ba kallon su za ka yi ba kana santa tana da addini ta girma wani lokaci ana bukatar manya ko lallai sai ƴaƴa so yara kanana budurwa mai shekara 18 25 a'a a kalli mas'alar addinin ta yaya ta faru manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mahaifiyarsa ta rasu yana dan shekara 6 bil abwa hanyar Madina za su je abin nan sun je sun ziyarci akhwal kawunnansa bani Zuhra suna dawowa sai mahaifiyarsa ta rasu a hanya kafin ta rasu tana mishi wasiya ya Muhammad kun rajulan kai ka zama namiji wannan ba karamar magana bace ba saboda ka zama mai taimaka ma addini a cikin gida ka karfafa gwiwar matar da ke zaman aure kada ka karfafa gwiwar matar da ke fita dukkan mu za mu zo kowa zai kalle kansa ya binciki kansa ya gani ina yake ba haka bane ba na girma ina da ƴaƴa ina da zafin kishi ita girma sai tafiya banta yana neman yariya to ba kowane lokaci ake neman yara ba ina da ƴaƴa duk dan da ka ciyar da shi a cikin su Allah zai baka lada wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullaha wa yaqulu qawlan sadida innal ladzina in kai karasu ya kai zaka so ƴaƴanka su zamo ba zaka so wani ya dauke su ya kula da su ba kai ma sai ka kula da su shi yasa dan ta girma ba illa bace dan tana da ƴaƴa ba illa bace mukallina na Khadija bintu Khuwailid wacce da ita aka gina addinin da ita aka kafa addinin yariya ce babba ce Allah madaukakin sarki manzo Allah mahaifiyarsa ta rasu don a san muhimmancin mace matan aure sai ya zo ya kai lokacin da za a aiko shi manzanci annabci a bashi annabci da manzanci to lokacin ba mace kadai yake bukata matan aure ba da Allah ya aura mishi budurwa wacce ta fi kowa kyau a Makka yana bukatar mace kaman uwa ta hada sifofi guda biyu mace ce matan aure kamar uwa take a kuma a gare shi sai Allah ya aura masa wa nana Khadija bintu Khuwailid to ya aka me ya faru suna nan tare da manzon Allah bayan an je ai kasuwanci an dawo sai manzon Allah ya tashi ya je shiga ina kogon Hira don Allah da budurwa ya aura yariya karama za ta fahimce shi za ta ce wannan ai bai ma san abin da ake cike ba ga budurwa ka je kana shiga kogon Hira me ke cikin kogon Hira ba haka bane ba amma da yake Khadija hankalinta ya cika ta mallaki hankalinta in ya je kogon Hira sai ta yi me da kai masa me abinci kaga tana matarsa kamar uwa in ya dawo yana bukatan abinda uwa za ta yi sai ta yi ta rika sifa nawa kenan shi yasa da ya dawo daga kogon Hira yana zammiluni dasiruni sai ta shika da gudu sai ta yaya ta lallabe shi ta kama shi ta dora a jikinta yace na jimma kai na tsoro abinda na gani din sai ta ce kalla wallahi la yukhzika Allahu abadan in budurwa ce za a kai nan to ita ce farkon mace wacce ta yi istinbatin fiqhu kafin ma manzancin kalmomin ta kiran kalla wallahi la yukhzika Allahu abadan mufassara da Hausa kalla wai mai kenan har abba zai taba yiwa ba wallahi la yukhzika Allahu abadan ina ta koyi wannan wanda zai zo yana karanta ayoyi da hadisai shi aka ji yana karanta mishi hadisai fa na Khadija kenan ta yi istinbati ina ta samu wannan ilimin karatu ta yi jami'atu Ummul Qura Bayero University ta yi SAS ta yi ƙwarewa ta yi cikin rayuwa ta ce saboda kana mai abubuwa guda nawa ta yi kana kaza
wa'annan abubuwa guda hudu da shi ta kafa hujja ta yi rantsuwa da Allah Allah ba zai tabar da mai wannan ba. Ya ce to bara mu gani, sai ta kwaye kirjinta kaɗan haka ko kafarta, kana ganin shi? Ya ce ba na ganin shi. Ya ce ba shaidani ba ne, mala'ika ne, da shaidani ne ba zai kauce ma al'aura ba, to amma bara ka gani. Sai ta ɗauke shi ta je wajen wa Warakata bin Naufal. Wace ce za ta ɗauki mutum ta je wajen malam a yi mishi addu'a a karantar da shi? Hajiya ko hajiyayye? Wa za ta yi wannan? Hajiya za ta yi. Sai uwa ta ce to ka gani ka gani. Sai ta ɗauke shi suka je wajen Warakatu ɗan Naufal ibn Abdul Uzza. Ta ce isma min ibn akhika, ka shaurari ɗan uwanka. Budurwa za ta iya wannan? Karamar yariya za ta iya wannan? Inda hankalinta yake daban, da zaran ta ga ya je kogon Hira ma za ta shakka, anya wannan ko ya san abin da yake ciki ma? Ga budurwa ka barta ka je kana shiga kogon Hira ko me ke cikin kogon Hira? Sai ya ce me kake gani ne, me kake shi ba shi labari. Ya ce hadha an-namusu allazi unzila ala Musa laitani fiha iz yukhrijuka qaumuka. sai manzo Allah ya ce awa mukhrijiyahum qala ma jaa ahadun bimithli ma ji'ta bihi illa uziya. Yace ina ma da zazzamo ina da kuruciya ina da karfi lokacin da mutanenka za su fitar da kai kasan Makka, da sai la ansurannaka nasran mu'azzaran, da na taimaka maka taimako mai karfi. Sai manzo Allah ya ce awa mukhrijiyahum, fitar da ni ma za su yi? Fitar da ni ma za su yi? Ya ce ai ba wanda ya taba zuwa da irin wannan abin da ka zo da shi sai an yi ca a kan shi, wannan ya faɗa wannan ya fisga wannan ya... To tun daga rannan aka fara hijira, fa zancen hijira kenan. Ba sai lokacin da musulman zuwa Allah suka yi hijira a aikace kenan suka yi, amma Warakatu bin Nawfal ya ba da labarin hijira tun kafin musulunci. To shi kenan sai Nana Khadija ta dawo da manzon Allah a gida. In aka ce zammiluni sai ta yi bai ta fashe da kuka, ta yi menene da menene, sai ta rufe shi. Tana da hankali, ta girma, ta kai shekara 40 aka ce. A lokacin tana aiki biyu ne, aikin mata da aikin uwa. Ai dai an san cewa wa za ta ɗauki mutum ta kai wajen malami ta ce gashi a yi masa addu'a? Uwa. Wa za ta ɗauki ɗa ta ce gashi a ilmantar da shi? Uwa. To aiki biyu kenan ta yi. Sa'an nan manzon Allah ya dawo, aka ce shi kenan manzanci ya aiki kumin laila illa khalila, annabci kun fa anzir manzanci. To shi kenan daga nan aka fara wannan gwagwarmaya har zuwa yau. Ba abinda Nana Khadija bata gani ba, ba abinda bata yi ba. Da a ce yariya ce karama, don Allah mas'alar za ta tafi haka? Ba za ta tafi ba. Shi yasa yariya na da lokacinta, babba tana da lokacinta. Yariya na da amfaninta, babba tana da amfaninta. Balle babba wacce ta hada waɗannan abubuwa guda biyu. Mace baya take a cikin rayuwa, ita ce farkon wacce ta yi istinbati. Za mu zo kuma akwai wata mace ita ma da ta yi wani abu mai ban mamaki.